Nishadi. Sunana Maryam Gidado, wacce kuka fi sani da Maryam babban yaro. Ina so ku kasance da mu a wannan album din mai suna mai kasar Gombe. Assalamu alaikum jama'a, sunana Ali Nuhu. Ina alfahari da garin Gombe da kuma masarautar Gombe, shi yasa muke gabatar muku da wannan album din mai suna mai kasar Gombe. Akwai abubuwa masu muhimmanci a ciki, ku sha kallo lafiya. Assalamu alaikum, sunana Usman Ma'azu, ɗaya daga cikin masu shirya fina-finan Hausa. Ina alfahari da garin Gombe saboda ni dan Gombe ne, kuma ina alfahari da ubana wato mai martaba sarkin Gombe Alhaji Dr. Abubakar Shehu Abubakar na uku. Sannan ina mika godiyata ga Malam Hassan Muhammadu, Baba da Landuku, Baradan Bojude, Jambar Dan Kaltungo da ya ɗauki nauyin wannan album ɗin mai suna Mai Ƙasar Gombe. Ku kasance tare da mu a cikin wannan album ɗin na Mai Ƙasar Gombe. Mu ci gaba da kallo da kuma saurare wannan album na Mai Ƙasar Gombe. Wannan waka ta yau da gobe, waka ce ta Gidauniyar Sarkin Gombe. Tana da abubuwa masu muhimmanci a cikinta. Don haka ku kalle ta kuma. Shi yasa muka kawo muku wannan album din wanda kwamishinan kuɗi wato Malam Hassan Muhammadu Baradan Bajude ya ɗauki nauyi. Kun san Allah sai kun bar gidan nan. Sai fa kun fita kun bar gidan nan. Shi dan adam dama bai iya samun waje ba. Ka ɗauko mutum ka sa shi a inuwa ya nemi ya jefa a rana. To sai kun bar gidan nan. Yanzu Hajiya saboda Allah da Annabi wannan al'amari na gado ba kamata ya araba a ba kowa nasa ba. Gado? Rufe mun baki, ka ji samun waje kuturu da ranga. Da jama'a ku taimaka mu. Kun ga wani ikon Allah. Sai ka kun bar gidan nan. Kai kuma ka zauna kana kallon su sai ka ce wani solo biyo ka zama wani shaka da traveling agency. Ba za ka dauka ka kara su gaba ba. Ka inda za ka kara gaba. Tashi ta haka ce. Ai abin maganar gado ne, abincin da nake girkawa kullum a gidan nan kuna ci. Ai a cikin kudin ku ne. Ku tashi ku tashi. Rufe mun baki ko in haɗa gida daidai da ke a waje. Tashi a ƙara na su ƙara gaba. Tashi ku fita. Oya, ungo. Oya.